Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji akwai jita-jitan cewa Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya raba kafa ta hanyar fansar fom ɗin neman takarar a jam'iyyar PRP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tuntuni da aka yi da yawo da wannan labari da ba a tabbatar ba cewa Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya sayi fom ɗin a ɓoye a jam'iyyar PRP. Ana zargin ɗan siyasar da ya fanshi fom ɗin takara a sirrance ne domin shi da mutanensa sallaka jam'iyyar PRP idan aka samu wata matsala a NDC. Shafin X na Tio Abu ya karyata jita-jitar da aka ji cewa wani daga cikin masu takarar shugaban kasa a NDC yana shirin canja gida. Tsohon hadimin shugaban kasa Bashir Ahmed yana cikin waɗanda suka ringa yawo da wannan jita-jitar a dandalin X amma a ƙarshen makon jiya. A ranar Lahadi 28 ga watan Yulin 2026, Bashir Ahmed ya yi magana game da hukuncin kotu da ya soke rijista da aka yi wa jam'iyyar NDC. In ji rahoton cewa ɗaya daga cikin masu takara a zaben shugaban kasa NDC yana tunanin komawa jam'iyyar PRP sakamakon hukuncin da ya cire jam'iyyar NDC daga cikin jam'iyyar siyasa da doka ta san da zaman su. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za ta kasance. Bashir Ahmed ya yi wannan magana ne kenan sai Mr. Tio Abu akan da ya mai da martani a jiya. Wannan karya ce, dan uwana, shugabanninmu suna yin zama kuma da gaske yake yi a lamarin NDC. Kowanne daga cikin su a jam'iyyar NDC ya dage wajen ganin tsarin dimokuraɗiyya na daban-daban ya wanzu a Najeriya. Duk da amsar da ya bada, matashin ɗan siyasan bai tsaya a nan ba, ya tuna masa yadda aka yi irin wannan maganganu kafin wasu su bar ADC. A tsakiyar shekarar ne Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso suka shiga NDC daga ADC. Malam Bashir Ahmed ya faɗa wa Tio Abada cewa idan shugabanni na NDC ba su samu abin da suke so ba, babu mamaki za su sauya sheka. Sadiq Today, wani masoyin Atiku Abubakar, shi ma ya maida masa martani, ya ce cewa an zura musu ido da kyau, za su iya koma wata jam'iyya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.